Ku danna mana subscribe a wannan YouTube channel namu mai suna Magajin Dauhe. Madalla mun gode. Babu ruwa? To ina zuwa. Kai da auta. Babu ruwa? Subhanallah. To ni ina dan malam yaje ne? Wallahi ni ma tun ɗazu sai neman sa nake ban gan shi ba har yanzu. To ina yaje wannan ne ina son ganin sa ana ta karatu baya nan. Wallahi na ba kya faɗa a yaran nan. Ina masa faɗa. Ba kya masa faɗa. Kuma yaran nan amarnan sai in danka in baki. Tunda mahaifiyarsa nan Allah ya karɓi rayuwar ta rasu. Amarya, saboda dan malam din nan nayi aure in aure ki kula min da shi. Ina masa daidai gwargwado. Alƙur'an yana neman kama. La, yarinya, Allah sarki yar mama. Ya gida yar ga mu da Abba yarinya ki dana kuka da Allah. La ilaha illa Allah. Fatar yarinya ta yi shiru. Yaran malam. Mala ala ya garba Allah. Ya gida ya himma ya kokari. Ya gida, ya manya. Ina kace Mala, ai na je ni iskali. Allah, na je iskali. yanzu ka tabbata daga iskali kake? Daga iskali nake ka tambayi wannan balla wallahi. In tambayi balla? Eh ka tambayi. Ai yanzu ma tilawa nake kai. Balla! Kala inna ma ta ura. Balla! Kin san mu. Kama da irin wanda. Yanzu ɗazu da kuka dawo a iskali tare kuke da yaran malam? Tare muke da yaron wani. Tare kuke? Tare muke. Ka tabbata balla? Tabbata. Ka tabbata? Na tabbata mana. Yaran malam? Ka yi sa'a balla ya gaya min gaskiya. Yanzu ni a izu na nawa kake ne? Ai malam na je ido na 92. 92? Eh mun na malam. La ilaha illallah. Ai na yi kwami yau a iskali. Balla! Wani sabon Qur'ani ya samu ne? Malami da ban taɓa ji ba in ba a baki. Amarya, shi yasa nace ba kya faɗa a yaran. Ba kya faɗa a yaran nan, amarya. Kai ta so ka zo yaran malam. To malam. Kai dai iskar yaran malam. To malam. Ka rike yarinya kan Amurka ce ba komai. Yaran malam. La ila. Yaran malam. Kai da mun yarinya za ka yi. Ai guri malam banza ne. Dan jakar uba. Amarya. Ki haƙuri. Lai sai da zama dan iska a ƙasar nan. Sai na fi da kowa wallahi Allah. Sai ka bari. Za ka cin banka ai. Dan rike ka. Malam. La ilaha. Yaron malam. Kai, yaron malam da wannan kaɗan gari, taɓa gari. Man taka. Wannan da gani kansa bai saba dauka ba. Bura uba. Yaran malam. Kai. Yaran malam. Wani shaka tafi ne a nan wata. Ai. Assalamu alaikum. Wallahi ina malam. Malam yana ci. Lafiya. Lafiya yana shiga gara mushi. Allah. Ana da lama da. Sallama. To wane ne balla? Wani dogo ne dai a waje. Bai gaya maka sunansa ba. Da mota ya zo ko da kafa? Da kafa ne? To balla ina zuwa. Allah. Wala ga ina yana zuwa.
To na gode. Bara in je in ji wane ne ko? To amin amarya. Kai amarya. Ayo in Allah da. Ai amarya yau zabu wannan insha Allah. Dan je gun malam Audu. Dole ai aka miki zabu amarya. Dole ai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam malam. Akarama kallah. Gayini. Sannu da zuwa. Gayini. Assalamu alaikum. Ya aiki. Gina lafiya? Lafiya. Ya al'amara? Lafiya lau. Ya shanaye? Lafiya lau. Ya su babban ka lafiya ko? Na zo na gaya ma ne. To. Yaranka yana nan da shi da su yaran Bumali suna ta shata yayi man kaza mutu ma kila ma ana tunani ma ya mutu. Wani yaron? Yaron naka ne. Yaro na? Shi yaron naka. Yaro na da sunan Allah. Yana La ilaha illallah. Zo mu je nuna mu. Amarya muna zuwa. A ina ne? La ilaha illallah. A ina ne? Anan ne ma. Yaron malam. Allah. La ilaha illallah. La ilaha Yaron malam. Allah. Aljaru ne wannan komi ne. Waya ne kawai. Waya ce kawai. Yaron malam. Yaron malam. Bala dauke allo bala dauke allo bala a zauna ayatul kursi ayatul to ai ga wani ma ya rabala bawon Allah da wani ma ai aljanun sun kama ci ko Kai malam ba gani bane ba kawai da wai da suke sha da wani shoni. Abu bacin nan ne da suke sha ba. Kai baka sani ba. ba aljanu bane Ba aljanu bane. shaye Kuma wala gahi kana gani. Gahi kana gani.